Barkanmu da kasancewa wannan lokaci mai albarka a cikin wannan tasha ta mai albarka wato Medical TV Hausa. Satittikan da suka gabata mun fara magana akan body region, satin da ya gabata muka yi magana akan abdominal quadrant, yau kuma za mu yi magana akan na yi tikin din wannan shine za mu yi magana akan shi yau, anatomical directions. So menene anatomical directions yake nufi? Kamar yadda muka yi magana farko mun yi bayanin anatomical terminology wanda shine yare da ake amfani da shi wajen sanin komai da motsi da duk wani abu a jikin mutum na likitanci, wannan specific ne. Anatomical directions shine terminology da ake amfani da shi wajen sanin sama ne ko ƙasa ne, gefe ne ko tsakiya ne na jikin mutum, ba ma jikin mutum ba, duk wani abu da ya shafi jikin mutum, ma'ana organs da duk wani abu da ya shafi jikin mutum. Wannan shine anatomical directions. Mu ɗauki misali mana, duk wani abu nature, wannan ka'ida ne na rayuwa, ko ce yadda Allah ya halicci ɗan adam. Duk abin da aka ce misali aka ce sama, za a ce ƙasa. Kamar yadda nake faɗa muku, yanzu da mu fara da superior and inferior. Kafin muku bayanin superior and inferior, ka'ida ne wannan da Allah ya halitta a jikin mutum. Amma komai da Allah ya halitta a duniya nan ina ga sai yana da ƙasa, yana da sama, yana da gefe, yana da tsakiya, yana da gefe da gefe, yana da tsakiya, yana da kasan da zaka demonstrating din komai. So haka ma jikin mutum, babu yanda za a yi kawai ka ce gefe, side of person a anatomy bare yi ba, ko a wani medical field bare yi ba. Dole da ka amfani da wannan medical terminologies ne. Shine mene? Yanzu za mu fara da wannan superior and inferior, that's fierce din su kenan, sama da ƙasa. Misali wannan shine mutum ko in ce organ. Nan sama shine superior, ƙasa shine inferior a anatomy ko a duk wani medical course. Wannan shine a jikin mutum kenan, wannan shine nan sama shine superior, ƙasa kuma inferior. Mu je next mu gani anterior and posterior. Okay, in an ce anterior ana nufin gaba, mun ce nan sama mun ce ƙasa, to yanzu za mu yi maganan gaba shine anterior, za mu yi maganan baya shine posterior. Okay, baya posterior, gaba anterior. Okay, mu je next mu gani. Okay, lateral, mu yi maganan sama da ƙasa kamar yadda nake bayani akan wato shi medial da lateral, yadda muka yi bayani akan superior, inferior, anterior da kuma posterior. So lateral, medial yana nufin tsakiya. Okay, a simple terms kenan, muka je gaba muka je body anatomical body plans, da kusan bambancin medial da kuma asalin center na jikin mutum. Amma dai for now in aka ce medial, daga sunan ma zaka sani medium. Okay, in aka ce lateral gefe, medial tsakiya, lateral gefe. Okay, mu je next. Anatomy ko a medical field me ake nufi? Proximal, abinda ake nufi shine near to the trunk, ma'ana kusa da jikinka. In aka ce kuma distal, ma'ana yayi nesa da jikinka. Misali in aka ce arm is proximal to the chest, me hakan yake nufi? Ana nufin arm yana kusa da kirji, ma'ana nan hannunka yana nan, kafadanka yana kusa da kirji. Or shoulder is proximal. Okay, idan aka ce fa distal, in aka ce da ya ce arm is distal to the manus. Okay, is distal to the manus. Kaga abinda dai sai an samu wani gaba kafin a samu wannan abun, shi ake nufi da distal. Okay, yana nesa da trunk. Okay, ina fatan I make myself clear. Idan aka ce superficial, mostly ana nufin layers ne, ana magana akan layers. Kaga that means histology ya shigo ciki kenan. In aka ce histology me ake nufi? Ana nufin magana the microscopic study of tissue. Okay, ana nufin ana magana akan abin da za a iya viewing da microscope tukunna kafin a gan shi ko a san shi. So ana maganan deep and superficial, ana magana abin da yake cikin jiki sosai ne da abin da yake waje-waje, yake sama-sama. Daga jin turancin ma za ka yi gane superficial mostly fata ne. Okay, fata ta sama-saman fata. In aka ce deep kuma abin da yake ciki jikin mutum sosai. Okay, wannan shine in ka ji an ce superficial a anatomy ko a medical course ana nufin sama-sama, in ka ji an ce kuma deep ana nufin ciki sosai. Wannan shine ina ga
abin da ya kamata ku sani kenan for now, abin da ya shafi anatomical directions. Next video mu insha Allah za mu yi magana akan anatomical movement, which is the most important. Ya kamata ka zo ka kalla saboda yana da matukar amfani sosai a anatomy ko physiology ko other courses of medical line. Okay, kar ku manta ku mana subscribe, ku mana like, ku mana comment kuma. Idan akwai question ma kuma ku rubuta mana a comment section. Ku kasance da Medical TV Hausa.